to mu ma yanzu nan Najeriya Allah ya sauke wannan tarin yan mata da ake da su, in aka saki yara yan junior secondary school yan mata, yarinya yar aji 2 aji 3 za ganta ta girma, kirjinta ya cika, babbar mace ce, amma fa duka ajinta 3. yar junior kadai in aka kai ta aji za ta zauna, amma fa akwai yan senior, suka yan senior in an sako su yanda kuka raƙuma haka za ku gansu zalalau babu aure. duk unguwa idan ka je za ga yarinya yan mata kaza, sai ga yarinya kyawunta ya isa kamar ita ta yi kanta, amma wallahi tana neman wa zai aure ta. wannan abun yana ba da tashin hankali da ciwon kai. mata sun yawa yanzu, masu mata dai kuma sun rike sun ki su ƙara, iyaye kuma sun to ba za a faɗa ba in ba a ƙara ba za a, ai in an ƙara ne za a rage muku yawa, ai ku tsiyar ku kenan, ai yanzu duk wa'azin da nayi ba za ko ƙara ma ba za ku yi min ba a ƙara da Allah. mai mata ɗaya ya ƙara, mai 2 ma ya ƙara, mai 3 ma ya cika ta, ba shikenan ba dai? in ba a rarrage su ba ya za a yi da su? a rijiya za a zuba su? ya kamata a kawo wata doka da tsari, in Allah ya sa an samu dama, samari yanzu in za su yi aure su rinka auren bibbiyu. imana a fara da 2 don a rage yawan su ai. to bari in bari tunda ba san karatun kuke ba. a'a ba za ku yadda da ni ba kan wani abin da na faɗa, wala ba yadda kuke ba, ina bata baki na ne kawai. Allah ya aurar da ku, Allah ba da sa'a, haka za ku ta zama auren bai yi ba kuma ba za ku karɓi gaskiya ba. yanzu ke